ai wannan gidar akwai daɗi sosai. Kai akwai daɗi. Ai gidan bulan nan ma. Ai gidan nan da na faɗa maka tafiyayya ce fa. Kai. Ina akwai daɗi sosai. Tun daga wajen wannan kwasoma mai caji. Fito da ita. Tun daga can. Ikon Allah. Ai tafiya akwai daɗi. Ta so yi. Ka gani ko irin wayannan. Kai ka kalle shi ba a guje. Kai duba shi dai a guje. Kai kaga irin wa'ancan? Eh. Su ne wanda kana cin abu ga sun zo sun wafta. Ai kaga. Irin su ne. Hikima zai. Wannan bulala za ka rike yana zuwa kan. Ka zo ga dan kullu ba su da kunya. Ni ma tun da nake dai a ce da ido na dai aljani yau na gan shi ni dai ban taba ganin shi kai aljani ba Oh my God.